ba, gangunan ku mutane ba su raina ba, kun buga waƙar ba ta kasa tashi ba, kuma ba ku fara don ku daina ba. Wasiya takin zamani ne ke, zama daren a ciki muke muce leke, ya rabbana ka raba mu da masu yin sinke, idan ka samu halali ka ɗan taho da muke, ba a fara adan a daina ba, sun zata tafiyar mu da tasu macince, to ko zaman da muka yi a dalar rura ce.